Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai uwa masu albarka masu kallon mu a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka na Africa TV3. Muna yi Allah subhanahu ta'ala godiya da yake jaddada saduwar mu da haɗuwar mu a cikin wannan shirin da ke magana akan falala da kuma darussa da ke cikin wannan wata mai falala, watan azumin Ramadan. Wanda muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon yi mara bauta ta yadda za mu zamanto mu yi bauta masa ta yadda ya kamata, kuma ya zamanto za mu bauta mar kamar karkashin koyi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan ya sanya mu daga cikin wanda za a gafarta masa zunubansu da mu da ku baki daya. Yan uwa, idan ba ku manta ko da yaushe muna tare da bakon mu shine Malam Usman Abubakar. Malam, muna muku marhaba da zuwa a cikin wannan shiri kuma. To Malam Adam, barkan mu dai da ainihin kasancewa a wannan wuri. Barka. Hakika ni Malam Usman kusan zamu ce Ramadan dai yanzu kai ya kusan kare. Ya kai aski ya kai kusan goshi. Sosai. Gaskiya tunda yanzu yau muna 26. Kenan yau ne daren, idan an sha ruwa, Allah ya sa an sha ruwa, zai zama to za mu shiga daren 27. Kuma dalilin 27 nan kuma yana da alaka da maudu'in da muka fara magana akan shi shine daren Lailatul Qadr. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a neme su a cikin wannan kwanuka na witiri 21 da 3 da 5 da 7 da 9. To yau kuma da Allah ya suwa da mun sha ruwa, idan zaman to za mu fuskanci wannan daren na 27. Ba mamaki wannan daren yau ne, ba mamaki ya shige, ba mamaki kuma yana nan zuwa gaba, amma duk yadda muke roƙon Allah dai subhanahu wataala ko da yaushe ya dakatar da mu da wannan daren, da mu da ƴan uwa masu kallon mu gabaki da dukkanin musulmin da yake, Allah ya sa mu dace da wannan daren, mu samu wannan falalar da ke ciki. Malam, mun fara bayani jiya dangane da magabata yadda suka zamanto suke tanadi da kuma tattalin wannan kwanuka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a nemi daren Lailatul Qadr a ciki. To shine muke so mu dora da inda muka tsaya dan yi da bayani akan wannan. Na'am. Kamar yadda muka faɗa a baya cewa magabata suna kokari wurin canja yanayi ma a wajen a dalilin wannan daren. Ya kasance daga cikin magabata akwai ainihin Anas ibn Malik, raddar Allah su tabbata gare shi, sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance idan har zai fita don ibada yana kirdadan wannan daren, yana neman daren Lailatul Qadr, to yanayin yadda yake fita da ibadar ma daban ne. Zai yi wanka, ya nemo sabbin kaya da bai taba sawa ba, ya saka su a wannan rana don kawai falalan wannan daren. Yana so in Allah ya sa ya dace da wannan daren ya kasance cikin wani yanayi mai kyawu da na tsafta da kuma na sauransu, don bayan ya sanya kaya waɗanda suke izari ne da rida'i, ma'ana mayafi ne da kuma kwarjalle yake sakawa, sannan kuma zai kawo ainihin turare ya shafa kai, hatta inda zai je ya sallah masallacin za a masa wani turare na daban. To haka kuma a cikin magabata, bayan in ka wuce tabakar sahabbai ka dawo tabakar tabi'ai, ko kuma wannan akwai Thabitul Binani, akwai kuma ainihin Humaid ibn Abi Humaid at-Tawil. Sun kasance su ma suna yin irin wa'annan abubuwan. Za su yi shiga mai kyau na daban saboda wannan daren. Ma'ana wannan daren yana da wata falar da idan suka tashi za su nemi wani kaya ne da ba su taba sakawa ba, su shiga cikin tsafta kamar dai wani idi haka. Za a fita don ainihin daren neman daren Lailatul Qadr, a yi kuma ibada cikin tsafta, cikin walwala. Domin idan ka kalli wani abu, ko baka ce wa'annan abubuwan ba wai ibada ba ce yin wa'annan shigar, a'a girmama wannan daren ya sa mutane suke fita. Sannan kuma shi kullum a ce mutum ya fita cikin tsafta, cikin tsaf wurin yin ibada, ya fi samun nishadi ma a lokacin da zai yi ibada. Ka gwada kanka, ko kuma masu kallon mu su gwada kansu wani lokaci idan ka tashi fita sallan dare, kafin ka fita ka yi wanka ka sa tufa kamar za ka je wani wuri, to idan ka je kana sallan ka fi samun nishadi akan a ce daga tashin ka bacci kawai alwala kai ka je ka fara yin sallah. Domin wanka yana dawo ma da mutum nishadi,
ai haka ne malam duk tsafta umuman sosai, domin saboda haka malam yake huzu zinatakum inda kulli masjid. kani wannan ke nuna cewa kenan duk lokacin da mutum zai je wurin bauta da wani masallaci Allah ma ya umarni akan cewa mutum ya je a tsaftace sosai, ya zama tufafin shi a tsaftace suke da kuma turare idan ma yana da zai iya fesawa, idan ma baya da turare wani zai iya to ban da turare zan yi kai wankan ka malam da sabulun ka sa kayanka da dai zai zama to baka wani kamshi ko wani iskan da zaka dami na kusa gare ka, tunda kaga wannan ma wata matsala ce daban malam wanda zaka samu wannan ma cuta ma wasu bayan Allah ne cikin sallah. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma yayi mana hani ma akan cewa idan mutum ya ci wasu ƴaƴan abun kamar albasa da wani tafarnuwa da sauransu yayi mana hani. Haka ma malamai yanzu ma suka buga misali da akan wasu abubuwan da suna kwatankwacin haka, yawa duk wani abin da yake da hukuncin tafannuwa ko kuma albasa, ma'ana wani abin da ke cutar da masu sallah. To kaga wannan bayani da kai gaskiya yana da kyau na cewa sahabbai ma domin me suke wannan tana yawa sun koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah kuma ya mana umarni mu yi koyi da sahabbai, da mu koyi da shi da kuma sahabban shi, kenan wannan sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na mutum zaman to yana cikin tsafta lokacin da zai je wannan sallah da kuma ganawa da ubangijin shi ba, sai ko ba wani abu ko ma ba dan saboda wannan daren ba matsayin wanda zaka je ka gana da shi. Kamar misali ku taba ka mana misali a cikin wani darasin da ya gabata, da za a ce mutum zai haɗu da kansilan shi kace ba zai ce ina so na sauri na gama na bar wurin ba, to ina da za a ce yanzu ubangijin zaka gana da shi ya zama to kawai ka tashi ba wanka ba komai kawai malam ka ɗauki wani tsohon kayan naka, wani ma da kayan bacci yake zuwa bayan sallah. Kaga wannan gaskiya yana buƙatar mu yi mu kanmu abin ga wa'azi gaskiya ne. Kaga wannan malam ka kawo mana wata lafta, tabbas gaskiya akwai kuskure da yawanci yake faruwa ga al'umma, shine ta yadda yani mutum bai girmama sallah wurin yadda zai shige. Ba a cewa mutum kowace sallah zai yi sai ya canja kaya, amma alal akal mutum ya lura da irin kayan da yake sawa. Wasu zaka samu dan ainihin singileti zaka ga mutum ya shiga masallaci da shi wai zai yi sallah. Yani ba a ce ka'ida ka rufe al'aurarka, ba za a ce baka da sallah ba, ba za a ce baka da sallah, amma ka kalli manzar din, ka kalli yanayin a masallaci a gaban Allah subhanahu wataala, ka zo da singlet ko kamar yadda muka faɗa, ko kansilan anguwanku ne ko ciyaman ɗin local government ɗinku ya kira ka ya ce wane zo ina so in tattauna da kai, za ka je masa da singileti? Na kuma haukaci haka gayyata ba zai je da singileti to ka gani, don na ce haka ƴan unguwan za su kira su yi mai wanka sa mai kaya, ba zai je ya haɗu da wannan gwamna ko wannan kansila da singileti. To ina daga ubangiji rabbul arbab. To wannan gaskiya ya kamata a ce ƴan uwa mu ɗauki izina a wurin irin waɗannan magabatan da suke ƙoƙari wurin su sanya mana nishadi cikin ibadunmu. Ma'ana ka yi ibada cikin tsafta, kai kanka kafi jin nishadi kuma ka gama misdaqan li qawlihi ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Ku nemi ainihin ku riki kawarku, ku riki adonku a lokacin da kuke ainihin tafiya zuwa ga ibadar sallah. To kaga wannan ba abin da Thabit ya yi ko kuma ainihin Humaid ya yi ko kuma fara daga can Anas ibn Malik suka yi na sa tufa mai kyau da kuma sa turare a jikinsu da kuma inda za su yi sallah, kaga ainihin wannan wani abu ne wanda ya samo asali tun daga cikin alkur'ani. Amma su sun sake saboda girman daren lailatul qadr sai yasa suna neman daren lailatul qadr a irin wannan shiga, ma'ana za su fita cikin mana suna ƙara wanka a saman wanda suke yi a da, kayan da suke sa a da suna gana romaji suna ƙara mai mana kwalliya akan yadda suke kwalliya a da. Baya nuna cewa dama ai ba sa yi sai yau ne kawai za su yi, suna ƙarawa akan yadda suke yi ne ainihin a baya. Wannan shine kuma ya kamata a ce dan adam ya kasance kullum lokacin da zaka yi munajati da Allah subhanahu wata'ala ka kasance cikin ainihin kamala mai kyau. Mutum ya kasance cikin ainihin yadda zai so a ce sirkansa sun haɗu da shi. Kaga mutum zai je gidan surukansa ai wannan mun bare misali surukan da kai magana ai ba wanda zai je gidan surukan shi ma ya zaman to za ga wani hulla ma bai wani kare hulla ko hulla ko riga ya zuba ko dubawa kenan ina ne yayi ina ne mai ai duk gidan za a gane wane da yau akwai inda zai tafi domin za a ga tun da abin ga yana wani polish in takalma yana wani shafe za a gane kenan akwai inda za a tafi. To me yasa Allah ba za mu masa haka ba? Misali mu kasance cikin kamala, cikin shiga ta kamala, cikin shiga ta ainihin mutunci
za mu haɗu da Allah subhanahu wataala. Wannan abin da ya kamata kenan, wannan shine babban darasin da sahabban nan da kuma tabi'ai da kuma magabata suke so su nuna mana cewa mu kasance cikin ainihin tsafta da kamala da shiga ta kamala a lokacin da muke munajati da Allah subhanahu wataala. Wannan kenan abin da ya shafi a daren lailatul qadr da yanayin yadda sahabbai suka kasance magabata suka kasance suna ainihin tanadi da tattali na wannan dare na lailatul qadr, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bamu dacewa da wannan daren insha Allah a cikin kwanakin da suka rage mana, sawa'un a baya da muka wuce ko kuma waɗanda za su zo nan gaba insha Allah. To malam, dangane da lailatul qadr da muke magana, to hakikanin za ka samu akwai wasu abin da wasu suke yi na daren lailatul qadr, kuma duk da cewa akwai wasu za ka same su duk cikin Ramadan suna yi, amma idan ci wannan daren za ga sun linka kuma wannan ayyukan da suke yi. Shine me, za ka samu wasu kula da masallatan kowane masallaci a wannan daren. Bal wasu masallatai a malam za ga irin wannan darurrukan da na witiri, duk daren da za a zo in dai na witiri ne za ka gani ma in an gama sallah zai gayyaci kowa ka kowa ya bar wajen. Me za a yi malam? Za a dafa abinci farfesu ko naman kaza, anan za a yi suhur, anan za a yi suhur. Kaga duka ayyuka ne na neman lada. Saboda haka gaskiya irin wa'anda ke wa'annan abubuwa ya kamata ya zamanto a yaba musu dangane da wannan abin, kuma a ƙara musu abin ga a shajja'a su dangane da irin wannan abin da suke gaskiya. Irin wannan duk sun samo asali ne da irin ayyukan da magabata suke. Kaga wasu a baya ai mun faɗi irin su irin Thabit al-Binani da kuma Humayd al-Tawil, yanda su bayan ainihin kansu da suka tsaftace har masallacin ma sai an sa shi yayi wani manzar din shi ya canja, an sanya turare a ciki. To kaga wannan wani aikin lada ne shi ma, ka shiga ka samu wani jawi ko kuma wani yanayi wanda kana cikin raha nafsiya, yani kana cikin kwanciyar hankali da natsuwa a lokacin da kake ibadar. To babu laifi dan ainihin dan adam ya yi kokari, dan wani yanzu ya dauki wannan abin na ganin cewa to ni ma barin yi kokari wurin kyautata wa waɗanda suka zo wannan wuri, babu laifi, sawa'un ciyar da su yayi, sawa'un ainihin kyautata musu gurin yayi ta hanyar a'a musamman mu a wuraren mu zai yi wani lokacin masallatayin wasu idan babu wuta, tunda wutan wani lokaci ana kawo a dauke, wasu zaka ga suna sayan fetur ne haka su ce gashi sun bayar wannan a sa injin ne don a rinka yin sallah. To kaga wayannan duka ta'awun ne alal birri wat taqwa, ƙara sama mutane hoɓɓasa ne. Ta yi kila in ba wutan nan masallacin zai yi zafi saboda an cika babu mutane kuma za su samu natsuwan sallah ne ya kamata, amma ta dalilin shi zama mutane suka samu natsuwa ba su wani gaji ba, kuma sun yi ibada cikin raha da kuma natsuwa da kuma jin daɗi. Kaga wannan shi ma yana da wani kamisho na shi na lada kenan. Sosai ma kuwa abin da kuma ya kamata ainihin masu hannunmu da shuni ya kamata su rika lura kenan. Azumin watan Ramadana azumi ne da za ka yi ibada da dukiyarka da kuma jikinka. Da dukiyarka da kuma jikinka wani falala ne wanda Allah subhanahu wataala ya yi wa masu hannu da shuni, wanda Allah ya sa ya gane yana ribata, wanda bai gane ba kuma sai ta yin sharholiya da kudin shi. Wasu sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam idan zaka iya tunawa suka zo suka samu annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya rasulullah dhahaba ahlud duthur bil ujur yusalluna kama nusalli wa yusumuna kama nusum, yani masu dukiya sun tafi da ladaddaki da yawa. Suka ce suna sallah kamar yadda muke yin sallah, suna yin sadaka kamar yadda suke yi, suna yin duk wasu ibadu kamar yadda mu talakawa muke yi, sai dai akwai abu ɗaya da wanda suke yi mu ba ma yi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna yin sadaka da abin da Allah ya ba su rara na dukiyarsu. To ina ma da a ce masu kuɗinmu masu dukiyarmu suna kallon wannan hadisin. Gaskiya akwai daga ciki, ba ma cewa akwai da yawa malam, akwai gaskiya a cikin watan Ramadan akwai wasu mutane da ayyuka da suke na alkhairi malam, da zaka ji labarin su ma sai kai tunani cewa ma kaman kana rayuwa da wani lokaci na magabata ne. Wallahi akwai masu kuɗin da malam su bayar da kuɗin ya zama to musu kaman
abin da za a ce kamar ruwan dare da malam Bahaushe yake faɗa, za su fitar ne ta yadda kai ma da za a baka ma ko wanda za a taimaka talakawan za su tausaya mar. So da haka gaskiya haka ya kamata ya zama to masu hannu da shuni musu in dai Allah ya baka hali to babu wani abin da zai amfanar da kai da wannan dukiya sai abin da ka ciyar. Wallahi abin da ka ciyar shine zai zama to abin da zai amfani ka a ran tashin kiyama. So da haka ba dole sai an kayyade an ce a ga irin aiki na ladan da za ka yi a lokacin Ramadan. Duk wani hanya na alkhairi na taimako na abin da dai ka san hanya ne na alkhairin da zai zo da lada kai kawai, ba dole sai an ce ma 1 2 3 za a yi kowane irin hanya ne. Saboda haka mutum ya yi, saboda haka da nan kuma malam za mu dakatar da wannan shiri, ba za mu baka dama ka iya ƙara bayani tun da lokaci ya yi, tun da ana nuna mana lokaci ya kuma 'yan uwa suna son su ma su shirya don shan ruwa. Saboda haka za mu dakata ne, idan Allah ya so hari da mun zo za mu dora a cikin wannan shiri kuma kawo wasu bayanai da suke da alaka da wannan kwanukan da muke ciki ko wanda za su zo nan gaba idan Allah ya so hari da. Allah ya saka da alkhairi, mun gode, Allah ya rubuta wannan nasihohin da kuke da kuma tunatarwa a cikin mizani na lada, kuma Allah ya sanya su kuma 'yan uwan da ke kallon mu da dukkan waɗanda suke sauraron wannan tasha da kallo, Allah ya ba mu ikon yin aiki da wannan abubuwan da muke ji, kuma Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su samu dukkan wani nau'i na lada da wani abin da aka tanada ma bayin Allah a cikin wannan wata na lada ko gafara ko afuwa ko rahama. Allah ya haɗa mu da wannan abu. Mun gode kwarai, Allah ya saka da alkhairi. Ɗan uwa masu kallon mu da saurare, kamar da muke roƙon Allah subhanahu wataala ko da yaushe ya gafarta mana zunuban mu a cikin wannan kwanukan da muke ciki masu falala masu daraja, ya sanya mu daga cikin wa'anda kuma za a yanta wuyoyinsu daga wuta zuwa aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kara haɗa mu a cikin shiri na gaba da za mu ci gaba da kawo muku bayanai abubuwan da suka shafi wannan watan da muke ciki, musamman ma kwanukan na ƙarshe na watan Ramadan. Anan za mu dakata, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.